Masu kallo barka da zuwa tashar labari yanzu. A yau muna dauke da sabuwar sanarwa daga gwamnatin Najeriya game da bangaren lafiya, inda aka amince da biyan ma'aikata da kuma kirkirar sabbin ayyuka. Cikin labarin, gwamnatin tarayya ta bayyana biyan naira biliyan 31 ga ma'aikatan lafiya a fadin Najeriya domin kawo ƙarshen yajin aiki da kuma karfafa bangaren lafiya. Naira biliyan 21.3 tuni an biya, sauran za a kammala biyan su a cikin awanni 72. Bugu da ƙari, gwamnatin ta sanar da kirkirar sabbin ayyuka guda 23,000 a manyan cibiyoyin lafiya guda 64 a fadin kasar. Wannan matakin na daga cikin gyara da gwamnati ke yi domin dawo da kwarin gwiwa a cikin ma'aikatan lafiya da rage zaman banza. Ministan lafiya ya ce hakan zai rage yawan kwararrun likitoci ke barin kasa da kuma inganta kula da marasa lafiya. Shin kuna ganin wannan matakin zai iya gyara fannin lafiya a Najeriya? Muna so mu ji ra'ayinku idan kuna goyon bayan ƙarin albashi da kuma sabbin ayyuka ga ma'aikatan lafiya.